Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna tare da wata shahararriyar jaruma ta cikin wannan masana'antar fim. Za mu dan abubuwa dai a cikin lokacin da muke gabatar da wannan shiri na wannan fim din. Yanzu a wajen shooting muke, kamar yadda kowa kuke gani ga sauran jarumai wanda muke tare da su a nan gurin. Amma za mu fara ganawa da wannan jaruma don jin abubuwan da suke bakinta. Da farko masu kallo za ku zo ku ji menene su ne. To Nafisa Adam kenan wacce aka fi sani da Nafisa Sabon Titi. A Nafisa Sabon Titi ko kuma Nafisa Adam, za ki gaya wa masu kallon mu cewa wani irin fina-finai kika yi daga lokacin da kika shiga wannan masana'antar, ko kuma adadin su, ko kuma yaya sunan fina-finan da kika gabatar a cikin wannan masana'antar tamu. A cikin da irin fina-finan da aka suke dan juyawa yanzu kamar sabuwar mujadala nan ma ina ciki da dai sauransu ba za su iya kirwa adadin fina-finan da na yi. Gaskiya sai dai in ci ni dai ba abin da zan ci da Allah ba. To alhamdulillah, a Nafisa Adam kenan ta gabatar da fina-finanta, tana magana kamar irin su sabuwar mujadala. A Nafisa Adam, ko za ki iya gaya wa masu kallon mu daraktoci da kuke yin mu'amala da su na cikin wannan masana'antar fim, akwai wani darakta da kika fi gamsuwa da shi a cikin wannan masana'anta, yanayin aikinsa da kuma yanayin shakoku da shi? To alhamdulillah, Nafisa Adam ta ce kowa a cikin wannan masana'anta ta fim, darakta da producer da duk wanda suke ciki nata ne, ita ma tasu ce. A Nafisa Adam, ko za ki iya gaya wa masu kallo ko kina da wani channel na wanda za a dinga ganin abubuwa bidiyon ki? In akwai channel din, yaya sunansa wanda mutane za su iya bibiya don ganin abubuwan ki? Ina ne sunana da Nafisa Adam, haka sunan channel ne. To alhamdulillah, masu kallo sai a duba channel mai suna Nafisa Adam, sai a danna wannan jan na subscribe don ganin abubuwan da ta dinga kawowa a cikin kamfanin ta na Nafisa Adam Production. To sunan dai shi kuma ainihin channel din Nafisa Adam. Sai kun sake ji daga gare mu. Mun gode. Thank you Nafisa Adam.